Daga kamfanin US Hausa Dub Studio, labari akan wani matashi wanda yake da burin zama babban mawaki. Kwatsam ranar da ya cika burinsa kuma ranar ya mutu. Ina ne nan wajen? Sunana Joe, ni malamin waƙe ne a makarantar yara. Maza yarinya ja mu je. Yau ta kasance kyakkyawar rana a gare ni. Ka dawo nan da daddare shagalin farko karfe 7. Yay! Woohoo! Ka san me wani yarinya ta ce? Joe Gardner. Hello, na samu, an zabe ni. Gaskiya mutuwa ta zo maka kwatsam. Wayo Allah na, ba zan gida ba, mun mutu gani. Wayo, taimako. Kai? Shin na aljanna ce? Ina, wannan ita ce bodar duniya. A nan ne ake bawa sababbin ruhi halayensu, madogara da ƙawazuci kafin su je duniya. Wannan shine 23. Ni wallahi ba na son zuwa duniya. Wayo. To. Kaga aboki na san komai a duniya sannan kuma ba na son duk wani abu da zai haɗa ni da. Gaskiya kana daƙile wa kanka zaɓin rayuwa. Kamar a pizza. Kai na ji ba na jin ƙamshin. Ba za mu iya jin ɗanɗano ba. Lokacin ai sai in kana da jiki. Bajin kamshi, bajin dandano ma bajin lafta karɓi nan. Ka gani? Shikenan na fahimta. Da kyau. Rayuwa ta ce waccan. Shin duk wannan rayuwar duk ta cancanci a mutu domin ta? Shin za ka iya taimako na in koma gangan jikina? Ina ba wannan hanyar. La, ka gani can, to muke jira muke baba. Ni ban da ni. Bodar lahira. Wannan satin ruhin 151 ne kowace rana suke zuwa bodar lahira. Na kirga kowane ɗaya daga cikinsu. Ƙirgan da matsala. Bodar lahira daga kamfanin US Hausa Dub Studio. Magangasar Fassara muke papa. To madalla. Ga masu neman dillanci za ku iya rattabo mana kira ta wannan lamba. 081030000735.